masu bibiyar mu a daidai wannan lokaci kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga nan titin filin sukuwa inda bayanai daga daren jiya suka bayyana yadda gwamnatin jihar Kano karkashin sabon gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf suka jagoranci rushe wani dogon gini gashi nan a wannan fili. Suna na Karibullahi Abdulhamid na Madobi inda kuke tare da mu kai tsaye daga shafin Premier Radio kan mita 102.7 a zangon FM. Kamar yadda kuke iya hangowa ga sassa daban-daban na ginin da ke da rukuni guda hudu. Ga rukuni na farko nan yadda aka rushe rukunin farko wato gaban ginin kenan, ga kuma rukuni na biyu har wa yau ga na uku ga kuma na hudu. Wannan gini daga bayanan da muka samu da wani shaidar gani da ido ya bayyana mana ya ce da misalin karfe 1 na dare jami'an 'yan sanda suka toshe duk wata hanya da ke kawo al'umma wannan wuri, kuma ya ce ya ga mota ce guda ɗaya ta fara aikin rushe gaban wannan gini. Kuma a sanyin safiyar yau kamar yadda bayanai suka nuna akwai hotuna da suka ta yawo ne da aka rushe wannan gini, kuma hotunan sun bazu a sanyin safiyar yau. In ba a manta ba dai gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf karkashin ɗariƙar kwankwasiya da jam'iyyar NNPP sun sha alwashin ɗaukar irin waɗannan matakai da suka yi zargin cewar akwai wasu gine-gine da aka yi a sassan jihar Kano wanda aka yi su ba bisa ƙa'ida ba, kuma sun sha alwashin zara suka samu dama za su rushe irin wannan gine-gine. Har kawo yanzu da muke kawo muku wannan bayani kai tsaye ba mu samu bayani cikakke na wanda ya mallaki wannan gini ba, da kuma wato cikakken bayani na yadda aka ba da wannan gini. Wataƙila sai dai nan gaba za mu samu zarafin binciko muku ƙarin bayani. A daidai wannan lokaci dai kamar yadda kuke gani gashi nan al'umma sun yi carko-carko a daidai wannan wato wuri, suna gane wa idansu halin da ake ciki, kuma ga matasa nan sun mamaye wannan wuri su ma suna wato cin karansu ba babbaka kamar yadda kuke gani. Wato ba sama abu ne ba idan ba manta ba tun sanda ya fara yakin neman zaɓe a shekarar 2019 shi sabon gwamna na Kano wanda aka rantsar kwanaki 5 da suka gabata ya alkawarin cewar zara suka hau mulki za su ɗauki matakin dawo da duk wasu filaye yadda suke a jihar Kano. Kuma jagora na ɗariƙar kwankwasiya injiniya Rabi Musa Kwankwaso wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa ya sha nana ta wannan mataki. A iya cewa kwanaki 5 kenan da rantsar da sabuwar gwamnatin, kuma aikin na Rusau ya fara daga wannan titi na Race Course Road kamar yadda kuke iya hangowa. To kai tsaye ina tare da wani bawan Allah wanda bai amince na dauki fuskar shi ba, amma zai bamu bayanin halin da ya tada wannan guri. Bari na fara da kai. Me ya sunanka? Umar. To kamar ya ka iske wannan guri da yaushe tun yaushe kake tsaye a wannan guri? Ai mu a unguwar ma muke mun fito daga masallaci muka ga motar ɗan sanda ta gindaya daga tafila, lokacin ma sun gama aiki, to mun je gida mun fito da safe sai muka zo muka tadda sun tafi, muka zo muka waye gari muka ga wajen duk a rurrushe. Kamar da misalin karfe nawa kuka yi kacibis da waɗannan jami'an tsaro bayan ka fito? Bayan kamar misalin karfe 5 da minti 40 haka ko kamar na asubahi kenan. Na asuba. Sai bayan kun yi sallah asuba ku lura. Bayan mun yi sallah asuba mun fito da yake masallacin mu akan titin yake, da muka yi sallah asuba muka fito sai muka gansu sun gama aikin tun karfe 5 suka fara, amma lokacin sun karasa. Kamar an ce tun misalin karfe 1 dare wani shi da gani da ido ya ce karfe 1 dare sun zo sun gindaya mota sun toshe titin. Su waye suka gindaya motar? 'Yan sanda. 'Yan sandan gwamnati. Kamar adadin 'yan sandan sun kai mota nawa, ko kuma kun lura da adadin sa a wancan? Ni dai mota ɗaya na ga sun gindaya ta akan titi. Wadda ka gani da asuba kenan bayan ka tashi? Wanda na gani da asuba bayan na tashi kenan. To kamar baya ga nan akwai wanda ya ce mana mota guda ɗaya ce ta yi aikin rushe wannan gine-gine. Mota guda ɗaya ce? Guda ɗaya ce. Akwai wani jami'in gwamnati ko wani babba da kaji ana cewa yana wurin a sanda ake rushewa? A ban ji ba gaskiya. Kawai dai jami'an tsaro ne da kuma masu aikin rusau. Yau da masu aikin rusau, sai gwamna da naji an ce ya zo wajen da kansa. Amma kai ba gan shi da idon ka ba? Ban gan shi da ido na ba. Yawwa, to bayan na fito da safe sai da karfe 6, misalin karfe 6 sai muka zo muka ga sun rushe wajen nan, muka zo muka same shi duk a rurrushe.
to abin da na ga to ga wani nan shi ma na ga ya jima tsaye a wannan wuri bawon Allah kamar me ka gane wa idan ka tun daga wato sanyin safiya da ka zo wannan wuri yanzu na ga agogo na nuna karfe 7 da yan motsi gaskiya tun misalin 6:30 yanzu wucewa na ga wannan abu ya faru sai ga tambaya sai ga cewa aiki ne fara tun daga daren jiya misalin karfe 1 aka ce abin ya faru kamar daman kai mazaunin wannan unguwa ne gaskiya ni wucewa na aiki nake na zo wucewa na gani aikin a dai sau nake sai ka zo sai ka dan tsayar ta yawa ganin da ake ciki ba ido na gane mun ba to kamar a san da ka zo da akwai masu aikin rusau din ne koko gaskiya sun gama sun tafi sai dai mutane kamar da gani yanzu tun ɗazu ake ta zuwa kowa ya zo ɗiba abin da ya samu ya to muna godiya sosai to masu bibiyar mu kamar yadda kuke gani wannan wuri halin da yake ci kenan kuma gashi nan sassa daban-daban na wannan gini za ku ga cewar kamar gaban ginin gabaki ɗaya an rushe shi wadda saboda yanayi na yanda halin da gini yake ci watakila za mu samu damar shiga domin haska muku yadda wannan wuri yake kuma da matakin da sabon gwamnan Kano injiniya Abba Yusuf ya dauka na rushe wannan gini ga kuma jiniya na ina ji ta jami'an tsaro na 'yan sanda a daidai wannan lokaci kuma jami'an tsaron watakila sun zo ne domin daukar mataki a wannan guri da kuke ji kai tsaye ko kuma ci gaba da aikin rusau ɗin to amma dai bamu san halin da ake ciki ba ko abin da suka zo yi ko kuma kawai wucewa suka zo yi To suna na Karibullahi Abdulhamid na Madobi da ke kasancewa da ku kai tsaye daga wannan shafi na Premier Radio inda muke haska muku halin da ake ciki a daidai wannan lokaci a kuma wannan yanki na titin Rescos Road da ke birnin Kano. Kamar yadda kuka ji tun da fari mataki ne dai da sabon gwamnan jihar Kano ya dauka na rushe wannan wuri bisa bayanan da muka samu gwamnatin jihar Kano ce ta dauki matakin rushe wannan wuri wanda shaidun gani da ita suka shaida mana cewar mota ce guda ɗaya ta zo wannan wuri da misalin karfe 1 na dare inda ta fara aikin rusau a daidai wannan titi na Rescos Road kuma aikin rusau din ya kai su har kusan asubahi tun misalin karfe 1 na dare bayan jami'an 'yan sanda sun rufe duk wata hanya da za ta sada ka da wannan titi. To a halin yanzu dai kamar yadda kuke gane wa idon ku matasa ne dai suke ta cin karansu ba babbaka a wannan wuri kamar yadda kuke iya gani a daidai wannan lokaci kusan an kammala rushe wannan gini ta gaba kenan amma da akwai ragowar gini ta can baya sai dai fuskar ginin za ka iya cewa kusan an kammala rushe shi. Babu wani bayani kawo yanzu da muka samu kamar yadda na faɗa tun da fari na waɗanda suka ɗauki mataki na wannan aiki ko kuma suka mallaki wannan wuri wataƙila domin mu ji ta bakin su da kuma dalilin da yasa suka wato da kuma irin hanyoyin da suka bi suka mallaki wannan wuri hanya ce da ta dace ko kuma da akwai sabanin haka. Yanzu dai watakila sai ran gaba za mu ci gaba da bibiya domin mu ji mamallakin wannan wuri da kuma irin bayanin da zai biyo bayan matakin da gwamnati ta ɗauka kuma ba abin
wato mamaki bane ba wannan mataki, domin al'ummar Kano sun sha jin yadda ita jam'iyyar NNPP da kuma dan takararta na gwamna da ma dan takarar shugaban kasa suka sha nana ta cewar za su dauki wannan mataki na rushe duk wani gini da aka yi ba bisa ka'ida ba. To abinda mu sani ba dai har yanzu shine shin an cika dukkanin ka'idoji ne a yin wannan gini ko kuma da akwai wasu ka'idoji da ba a cika ba. Wannan kuma sai har masu ko kuma mamallaka wannan gini su ne za su iya ba da bayanin yadda suka bi suka mallaki wannan gini. Kamar yadda muka samu bayanai cewar daga wani wanda mazaunin wannan wuri ne shekara da shekaru ya ce wannan wuri wani yanki ne na filin sukuwa, kuma ya shaida mana hakan a tattaunawa da muka yi da shi. To baya ga wannan wurare da akwai wurare da dama da shi gwamnan Kano injiniya Abba Gida Yusuf da kuma dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NNPP sanata Rabi Musa Kwankwaso suka sha nana ta cewar za su dauki mataki makamancin wannan a irin waɗannan wurare. To sai dai kamar yadda na faɗa kwanaki 5 bayan rantsar da injiniya Abba Gida Yusuf gashi nan ya ɗauki mataki na farko wanda za ka iya cewa matakin rusau a wannan wuri a kuma wannan titi na Rescos Road da ke birnin Kanan Dabo. Ba iya cewa wannan ne mataki na farko na rushe wani gini da gwamnatin ta ɗauka tun bayan rantsar da shi injiniya Abba Gida Yusuf. A jiya mun ga yadda ya halarci filin wato ko kuma wuri da aka ware domin jigilar alhazai Hajj Camp kenan, inda nan ma ya karbi korafe-korafe na cewar akwai wasu gine-gine da yake zargin da al'umma wurin suke zargin an yi ba bisa ka'ida ba. Waɗannan gine-gine kuma su ma a wannan wuri gwamnati ta ce za ta bincika, za ta ɗauki matakan da ya dace. To sai dai ba mu san wani mataki za ta ɗauka ba. Ma iya cewa dai a yanzu mataki da muka ga an ɗauka a wannan wuri shine na fara rushe gini da aka yi a daidai wannan lokaci. Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi da nake tare da ku daga nan Premier Radio, gidan rediyo na Garna Kowa kan mita 102.7 a zangon FM, inda muke tare da ku a shafinmu na Facebook kuke ganin kuma halin da ake ciki a wannan wuri. Kuma biyo bayan kammala Rusau din ga matasa nan suna ciccire wasu sassa na karafuna da suke wannan wuri kamar yadda dai kuke iya hangowa. To wannan ne dai halin da ake ciki a daidai wannan lokaci a kuma wannan wuri inda bayanai suka tabbatar da yadda gwamnatin jihar Kano ta rushe dukkanin wato fuska ta wannan gini. Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi. Idan da akwai wani ƙarin bayani za mu sake dawowa domin shaida muku halin da ake ciki a wannan wuri a kuma wato wannan titi na wato Rescos Road da ke nan Nasarawa GRA a birnin Kanan Dabo. Da fatan za a ci gaba da bibiyar shafin Premier Radio domin samun ƙarin bayani da kuma labarai da dumi-dumi a koda yaushe. Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi, sai an jima.